gobe za mu shiga goma ta karshe na watan Ramadan. Goma ta karshe ya dan uwa musulmi wa ma yudrik mal ashar al awakhir. Micece goma ta karshe ta watan Ramadan. Kowace ibada kamar yanda ku sani, idan lokacin karshe ya zo to sauki ya zo, hutu ya zo, amma banda watan Ramadan. Watan Ramadan ko da yaushe ya zo karshe, dargaki karshe, to yanzu ne za ka tashi ka yi Ramadan. Idan ka huce, to yanzu ka sake jauni wanda yake shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan goma ta karshe ta zo shidda bai da, sai ya cuccune ya dage ya tashi tukuru. In aka ce ma wane ya cuccune ya shirya kaka kenan wani aiki ne tukuru a gaban shi. Ya jama'a, kamar yadda muke faɗi ko da yaushe, cewa babu ɗaya daga cikin mu da ya sai daga hannu ya ce bai taɓa saba ma Allah ba, to ga lokaci yayi, gara basa wadda take ita ce Allah ya zaɓe ka, ya baka lokaci na ka wanka, ka zazzage, ka koma kamar ranar da uwarka ta aike ka. La shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya da ya ce wanda zai watan Ramadan zai shiga ya huta ba a gafarta mishi ba, ya tozarta, ya zama shaki, hal watan Ramadan ya shiga, hal ya kare, ba ka yi ba abin da aka gafarta ma, kai wannan tafewa ta same ka. Ya 'yan uwa musulmi, goma ta karshe, goma ta karshe na watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai nisanci matan shi ya shiga itikafi, ya koma ga Allah kulliyan. Babu abin da yake dare da rana daga karatun Qur'ani, sallah, dama azumi ana yi, sai barci in ya kama shi. Karatun Qur'ani, sallah, zikir, ambaton Allah, yawan istighfari, yawan addu'o'i, ka wuni kana yi, kuma ga daren halau ka raya dare, ka wuni kana yi. Wallahi kamar gobe za ku ji ana cewa gobe sallah. Wanda shi yayi shi ya samu, wanda bai yi ba kuma shi ke nan magana ta kare. Kamar gobe za ku ji ana gobe sallah, yadda kamar jiya ne muka ji ana cewa wata ya kama, ko ba haka ba ne? Kamar jiya ne muka ji ana wata ya kama, gobe za a kama azumi. Gashi muna goma ta karshe, ya jama'a, ya ishe shi alfahari goma nan ta karshe, dare ɗaya wanda Allah ya fifita shi akan wata dubu. Yace laylatul qadri khairun min alf shahr, dare ɗaya ne daga rana ta fada zuwa hudawarta alfajir, shikenan an kare laylatul qadri. Sai bari shikenan daga rana ta fada zuwa hudawar alfajir an kare laylatul qadri. Allah yace tanazzalul malaikatu war ruh, mala'iku suke tsibowa duniya, hatta jibril a ran nan yana duniya, zai san ko duniya minene ake ta fari, salamun hiya hatta matla'il fajr, aminci har sai alfajr ya fito. Wata dubu, ya dan uwa musulmi, ibada shekara 84, wata dubu idan ka lissafa shi shekara 84, yaushe za ka yi shekara 84 kana ibada? Shekarar jiya muka yi bayani akan wanda zai shekara 60 ko da irin kwanak da barci da kamun ya balaga da ya wuce ya wuce, kusan shekara 45 ya ta yi, sauran shekara 15. Ibada shekara 15 ce kake so ka kai ma Allah ya sanya ka cikin jin daɗi na hal abada. Menene za ka yi? Ya kamata ka ribanci irin wannan lokaci. Lokaci ne Allah yake baka, kuma shikenan, sai wani lokaci, sai mai rai, baka sani ba. Yanzu haka mu da muke zaune a nan, dukkan jama'an nan, babu wanda ya san za a yi da azumi tare da shi. Wani tuni an hudo likawanin shi, lokacin kawai ake tsimai a je a sayo a lullube shi. Yanzu muka yi sallar jana'iza ko? Ba mu sani ba, wannan ta san za ta kai? Magana ta kare. Shi kenan yanzu tana cikin kabarinta, Allah ya jikanta, Allah ya rahamshe ta. Ya jama'a musulmi, mu dage. Har kullum ka dinga tuna alaƙarka da kai da mahaliccinka, kar ka dinga duba lokacinka ya tahi akan alaƙarka da kai da mutane, da kai da duniya. A'a, yaya kake da kai da ubangijinka? Balil insan ala nafsihi basira,
kowane mutum shi yayi sanin kanshi da shi da ubangijin shi. Menene ake so kai a yanzu daga yau? Raye dare, guni da zikir da Qur'ani. In ka iya ka shiga itikafi, in kuma baka iya ba ba sai ka shiga ba itikafi, saboda akwai zuruf ayyuka da yawa da suke hanawa ka shiga itikafi, kuma da niyya kamar kana da ladan itikafi. Wani uwaye shi suna bukatar shi, suna bukata ya musu biyayya. Wani haƙoƙin da yake kanshi na iyali, na yara da sauransu, ba su iya barin shi ya shiga itikafi. Da ya samu farar da dama da ya shiga, zai samu ladan niyya. Ladan niyya, waɗanda suka shiga itikafi su ji tsoron Allah, su sani sun fadde kansu ne zuwa ga Allah, su sani sun koma ga Allah ne, ba fada bace, ba dandali bane ba na neman ɗan jarida ka taɓo wannan labari, ka taɓo wannan labari, ba fada ba gungu bane ba na yi da mutane, na ƙazafi da ƙarya da yi da mutane, ba abu duk duniya ka rabu da ita sai abin da ba a rasa ba. Wanda yake dole ne Qur'ani, zikir, jama'an ambato, istighfari, salatin annabi, Qur'ani, salatin annabi, zikir, in barci ya kama ka kai barci, in zakka huta ka je makewaya ka dawo, shikenan aikin, shine itikaf. Abu na farko. Abu na biyu, duk wanda ya san akwai wata mazlama a kan shi ta wani mazamaza, ya biye ya ba shi haƙuri, ko kuma ya biya shi kaye shi. Dan az-zulmu zulmatun yawmal qiyama, zalunci duhu ne ranar qiyama. Abu na gaba, idan ka baka shiri da uwayenka, wanda baya shiri da mamman shi ko baya shiri da baban shi, daga nan muna tashi mazamaza ka je ka bata haƙuri, ka roƙe ta, kai kuka ka roƙe ta gafarta ma, ka roƙe shi babanka, kai ya kasance babanka ya rike ka a rai, kai ta kasance uwarka ta rike ka a rai. Duk yanda za a yi ki zamanto kana da alaƙa wadda take ita ce da kai da uwayenka, sai Allah ya sa ka samu Lailatul Qadari. Menene Lailatul Qadari? Ba dare ba za ku gani komai ya kwanta, irin wa'azin Kirista da suke yi cewa za ka ga komai ya kwanta sai Ka'aba. Wannan ƙarya ce, shirme ne, babu shi. A da lokacin muna yara a nan hilin Gwalo, lokacin nan suke kawo mumbari su taso da dare ana wa'azin Kiristoci, yara duk suna cikawa, shi ne suke ba da wannan kissoshin tarihin wannan. Na san wasu dubu sun ba, wanda bai kai shekara 45 ba zuwa 50 a nan bai sani ba wannan abu, amma wanda suka huce wannan duk sun san lokacin da ake a nan hilin Gwalo cewa gobe ya kwanta. Wannan wa'azin Kirista ne. Abinda za ka yi, Aisha ta tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ta ce ya Rasulullah, idan na ga Lailatul Qadar mi zan yi? Ya ce hiyayyen addu'ar da zaki, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan addu'ar da kwana a bakinka. Sannan kuma duk addu'ar da ka iya kai, duk roƙon da kake so ka roƙi Ubangiji subhanahu wataala, babu abinda zaka gani ya kwanta. Haka ne kawai. Alamomi ne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana na Lailatul Qadar, cewa sama ta yaye, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana sujada Lailatul Qadar a bisa damshi. Wannan yana nuna cewa a jiya ko shekaran jiya an yi ruwa, ƙasa ba ta ida bushewa ba, cewa ba zaka ji ba haushin gare, ba zaka ji ba kukan jaki, duk wannan bai tabbata ba. Ha, in kuna da wani jakin anguwa ta ku, duk daren goma sai ya yi haushi, sai ya yi kuka, in kare gare ka makwabci duk kullum sai ya yi kuka, to ka ce ina Lailatul Qadarin da duk wannan zance ne bai tabbata ba. Kai dai kai an koye shi a cikin goma ta ƙarshe, kuma an koye shi a cikin kwanuka bare, duka wannan abun kwatanta mu da ake dan muraya dan rika. Hadisai da dama kuma sun inganta cewa daren 27 ne 27, hadisai sun inganta cewa daren 23 ne, wasu sun inganta daren 21 ne. Ya zaka yi ka same shi idan ka raya daren nan goma, ka samu Lailatul Qadar. Allah samu samu, Allah karba yi kanmu, mu gyara alaƙarmu da Allah, ya 'yan uwa musulmi, mu gyara alaƙarmu. Yau in Allah ya da muke rufe karatu, yau insha Allah karatu sai bayan sallah. In an dawo daga bayan sallah, lokacin da za a yi karatu za a faɗi ma jama'a gaba ɗaya cewa an koma karatu. Akwai rana guda da muke sawa duk sati ana karatun,
wannan ba hutu bane aka bada aje a zauna, a tashi ne tukuru a koma ga Allah. Ya jama'a, nafsi ka tashi da kai da ubangijinka, ka tashi. Aljanna ce yanzu ake nema, aljanna ce kar kai sake. Na sha gaya muku cewa ku duba yadda Allah ya ci a yi biyayya ga uwaye, ko amma lokacin da aka zo neman gafara, aya ya fita ce rabbi ghifirli wali walidayya. Me yasa rabbi ghifirli? Ya Allah, ka gafarta mini kuma ka gafarta ma ma'aifana. Menene ake faddala a nan? Nafsi, aljanna ce ake nema. Tukuru ka gyara halayyarka da mutane, tukuru ka gyara halinka da iyayenka, ka kyautata musu. Tukuru ka gyara halinka da ubangijinka. Idan daren wannan goma kullun ka gaya ma Allah bukatarka, ka yi naci, ka yi kwawa, ka yi tayi, haka Allah yake so a mai. Kuma babban abu ka nisanci riya, wallahi ka nisanci riya. Kada ka yi dan ka nuna ma wani, kada ka yi zicce ka kasance so take wani ya ga ayyukanka, aikin banza kake yi. In dai zicce ka dan ka nuna ne, dan ka faɗi ne, aji kai mai itikafi ne, aji kai mai qiyamul layl ne, kai mai tahajjudi ne, kana nunawa kai aikin Allah kake, aikin banza kake yi. Riya kenan ta shiga, daga riya ta shiga sai Allah ya roshe aikin gaba ɗaya. Wannan kenan ilga kallon tunatarwa tsakaninmu na cewa daga yau ba goma ta ƙarshe ta kama, ya ƴan uwa musulmi. Daga yau goma ta ƙarshe ta kama, kowa ya dage, kowa ya cire. Ramadan in ya zo ƙarshe ne aiki ya zo, ba hutu ba ne ya zo, a tukuru ne za ka tashi aiki. Me Allah ya ce? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na'am. ليس عليكم جناح.